Ice Network KYC. So idan ka yi KYC na Ice Network za ka ga cewa so da yawa sukan dawo da mutum baya su ce ka maimaita KYC ɗin da ka yi. Kuma matsalan KYC ɗin Ice yakan sa a dawo da kai baya ya kasance ko kuma a cire ma wani abu a cikin balance ɗinka. Wannan ya kasance daga cikin matsalolin KYC na Ice Network. So a wannan bidiyon zan ƙara maimaitawa, sannan kuma waɗansu abubuwa da ya kamata mutum ya kiyaye a yayin processing wannan KYC ɗin don kauce ma dawowa baya. So insha Allahu ina ganin cewa wannan zai kasance dama wadda za ka yi amfani da ita, ba za ka dinga shan wahalar maimaita wannan KYC ɗin ba. So da farko za mu shiga start. So a nan wurin na farko abubuwan da na yi bayani a game da KYC ɗin nan shine za ka lura da wannan mutumin da yake a nan, yanayin yadda ya yi sai ka yi yadda ya yi. Sannan kuma idan ba za ka iya karantar wannan rubutun da aka rubuta ba, so sai ka kiyaye abubuwan da yake yi sai ka yi daidai. So a yanzu ban fara ba fa, daga yanzu zan fara. So duk abin da kuka ga na yi ina lura da rubutun da ya yi. Yanzu ya ce sadness. So a yanzu za ka saurara ka ɗan jira shi ya processing sannan zai yi uploading. So wannan ya kasance karo na biyu ne. A wancan KYC ɗin da na yi za ku ga cewa babu background light sosai. So a wannan karon sai ya kasance na yi amfani da desk lamp wanda ya kasance kuma light mode ɗin yana a warm. Za ka iya amfani da cold, so amma a background ɗina ina amfani da cold lamp, globes da suke a kunne ya kasance cold ne. So desk lamp da nake amfani da shi ya kasance warm, wanda ya haɗa hasken ya ƙara sa wurin background ɗina ya haske kuma ya haska fuska na da kyau yadda ya ɗauka na da kyau. Idan kuka gani a farkon bidiyon za ku iya fahimtar haka. So wannan shine a taƙaice a game da KYC na Ice Network. A nan wurin za ku ga cewa authentication successful. So a nan wurin yanzu za ka ga cewa ya yi lafiya lau. Iyaka abinda za ka yi sai ka zo ka shiga done kamar haka. So ka gama a nan dama dai kun ga badge ɗina nan wurin verified. So sai ka zo ka taɓa wannan ka fara mining nan wurin kai holding, mining zai zo ya restarting. So a nan wurin so a yanzu a nan earning rate minus 9.99%, almost minus 10%. So za ka riƙe wannan mining button ɗin nan yadda dai muka saba yin mining, ka danne shi har sai ya yi.
So kada bidiyon nan ya yi tsawo sosai, na ga ya kai minti 5 zan zo in dakatar da shi. Amma a nan wurin abin da muka sani shine result da muke nema mun samu na cewa KYC na biyu, maimaita KYC da na yi yayi. Sannan kuma idan kai ma ka samu irin haka za ka maimaita. Sannan kuma wannan mining din maybe kila network latency ne a zuwa gaba zai yi. So ko ba a cikin wannan bidiyon ba, duka dai mun san yadda tsarin mining din yake. Idan wannan bidiyon ya burge ka sai ka yi liking din shi. Sannan kuma ina sauraron amsan ku a comment section below. Tambayan shi ne, so nawa ICE suka sa a kai KYC? Ga wanda suka yi akan daidai zai iya yiwa so 2 ko so 3, amma dai ICE da yawan mutane ba ma su iya kirga su nawa aka dawo da su baya su yi KYC. So ina sauraron amsan ku a comment section na wannan bidiyon.